da malaminsu. Dubi Abdullahi dan Abbas yana dan mitsilin yaro, ya ce duk abin da yake so ya gani a cikin a masallaci ya gani game da annabi, amma abin da yake damun shi bai san me annabi yake da daddare ba. Ran nan sai baban shi ya aiko shi bayan sallar magariba, sai ya zo sai Maimuna sai ta ce wa Ibnu Abbas ai annabi yana masallaci sai an yi isha zai dawo. Sai ya zauna sai ya jira, annabi ya jinkiri bai dawo ba, can dare ya dawo sai ya samu Ibnu Abbas, kai dan yaro me ka zo gidanmu da daddare? Sai ce ai tun magariba na zo, babana ya aiko ni cewa kai mai alkawari in an samu raƙuma za ka bashi, to ya ji labarin raƙuma sun zo shine ya aiko ni. Sai ce to ai dare yayi yanzu ka zauna ka kwana nan. Sai Ibn Abbas ya ce alhamdulillah, dama muna neman sanadin da za mu kwana mu ga kuma mai annabi yake da daddare. Da aka zo da daddare sai a cikin ɗaki ɗaya annabi ya sanya matashin kai, shi da matar shi suka kwanta daidai da fadin matashi, shi kuma Ibnu Abbas sai annabi ya ce mai to kai kuma kwanta nan. Kaga kat kenan, daki daya, shimfiɗa daya, fulo daya. Ibnu Abbas ya ce bai bacci ba, da ya ji annabi ya yi motsi sai ya daga kai ya ga yaya, can sai ga annabi ya tashi ya je ya samu wata salka. Karatun da annabi ya, addu'ar da annabi ya da ya tashi baccin ita ce aya Ali Imrana, inna fi khalqis samawati wal ard inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la aya. Waɗannan ayoyin nan guda 10 yace annabi ya karanta su, ya je ɗibi ruwan ya wanke fuskar shi, yace sai annabi ya tashi zai sallah, yace sai ne pretend, sai ne kamar ina bacci dan kada annabi ya ce yaron nan ashe na gani na, yace sai na dan rinka miƙa haka ina dan wutsutsula haka, sai annabi ya ce to tashi yace sai na tashi. Shine sun iya wayo su ma ai ba sai tashi, yace sai ya je zai tsaya wurin sallah, zai bi annabi sallah, sai tsaya hagu da annabi, sai annabi ya juyo shi sai dawo da shi dama da shi, yana murza mai kunne cewa ma magagin bacci ne ya watsake. Ibnu Abbasin ya ce ya kalli yadda annabi yake sallah komi da komi ta dare. To kaji ɗalibi yana so ya ji menene malamin shi ke da daddare. To ku dubi yanzu yadda duniya ta juya, yanzu duniyar intanet da sauransu, in gari ya waye mawaka da 'yan kwallo akan website ɗinsu sai ya rubuta ga abin da zai breakfast da shi yau. Masu son su na duniya shi ma sai sa a soya mai irin wannan abu, saboda gola kaza, goalkeeper kaza yau za a soya mai koda da hanta da dankalin turawa da dan manja da 'yar miya a gefe, shi ma sai ya ce haka saboda gashi nan mai gidan shi daga duniya ya nuno a intanet. Ka dubi yaran nan ka gani, sai kaga kawai yaro ya yi wani aski, ya aske nan ya aske nan, sai a ce mai, sai ce ai wani a America haka yake yi. To ba nan ba, duk shegantakar da wancan yake shi ma sai ga ya dawo yana yin irinta. Ku lura da kyau jama'a, in Allah ya kai mu mako mai zuwa zan zo muku da wani littafi, ku zo da shirin siyan shi, na ji naira 700 ne ko muka ce wannan the crisis of the western civilization, ka zo ka siye shi. Masu so ma yanzu an yi sallah za su iya zuwa su siya, gashi nan the crisis of the western civilization. Zaka ga western civilization ɗabi'un turawa dinnan ko ba wai a'a, in har ka yadda kana sa sutura irin tasu ko a hankali sai ka bi hali irin nasu, a hankali duk irin yadda suke na komai sai ka ga kana yi a hankali. man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. alhamdulillah.